وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. To kamar yadda muka alkawarta cewa yau insha Allahu za mu gabatar da darasi na musamman game da abin da ya shafi ciwon zina. Zina ciwo ne. Ibn al-Qayyim yake cewa duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu ciwon da ya fi wahalan warkewa irin zina. Ya ce duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu wani ciwo da yake da wahalan warkewa irin ciwon zina, kuma babu wata cuta da take fatattaka al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin zina. Zina ciwo ne. A cikin suratul ahzab Allah ya ce ya nisa annabi, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقولن قولا معروفا. الله يتي يا نساء النبي يا كوماتن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Allah ya ce lastunna ka adin minan nisa, matsayinku ba ɗaya yake da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya ba. Ini taƙaitunna, Allah ya ce amma in kun kiyaye dokokin Allah. Ai kun ga matar annabi Ludu, matar annabi Nuhu da bata kiyaye dokokin Allah ba, bai hana ta shiga wuta ba. Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, matsayinku ba ɗaya bane da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya. Allah ya ce ini takaitunna, amma in kun tsare tsoron Allah fala takba'na bil qawli, kar ku dinga reraye zancen ku in za ku yi magana. Allah ya ce kar ku dinga reraye maganar ku, fayatma allazi fi qalbihi maradun, har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani. Wa kenan? Mazinaci. Mata Allah ya ce fala takba'na bil qawli, kar ku dinga reraye sautin ku, kar ku dinga rangwadi da maganan ku yayin da kuke magana da mazajin da ba naku ba. Me dalili? Allah yace liyaqko fayatma allazi fi qalbihi maradun. Allah yace har wanda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani ko zai samu dama ne. Allah ce to kar ku bude wannan kofar. Ibn al-Qayyim yace babu wata cuta da take daidaita al'umma kamar cutar zina. Cutar zina, hatsarin zina ya shafi yara, hatsarin zina ya shafi tsoffi, hatsarin zina ya shafi maza, hatsarin zina ya shafi mata, hatsarin zinace da mutane suke yi jama'a ya shafi dabbobi da ba mutane ba. Babu wadda zai ɗauki zina a matsayin sana'a, salon rayuwa, sai wadda ya yanke alaka tsakanin shi da wadda ya halicce shi. Babu wadda zai ɗauki zina a matsayin salo, sai wadda ya yanke alaka tsakaninsa da Allah. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi, yace ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya rasulullah ayyu dhanbi a'zamu inda Allah. Yace nace ya manzon Allah, a duk laifuffukan da ake yi wa Allah wani laifi ne yafi girman zunubi a wajen Allah? Kala sai annabi ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halice ka shi kaɗansa. Qultu inna dhalika la azim. Abdullahi dan Mas'ud yace nace tabbas wannan babban al'amari ne. Qultu yace sai na sake cewa manzon Allah thumma ayyu, sai wani laifi ya biyo bayan shirka da Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an taqtula waladaka
takafu an yat'ama ma'aka shine ka kashe ɗanka don gudun kar ya ci abinci tare da kai a rayuwa, ka kashe ɗanka don kar ka ɗauki ɗawainiyar ɗanka. Annabi da ya zo kwatancen sai ya kwatanta da kisan ɗa, domin a bisa al'ada ko 'yan fashi da makami da suke kashe-kashen jama'a su karɓi dukiyarsu suna ɗauko dukiyar ne su kawo wa matansu da 'ya'yansu, wannan kuma akan maslaharsa sai ya kashe ɗansa. To kaga duk duniya ba wadda ba zai kashe ba ko annabin Allah ne. Qultu Abdullahi dan Mas'ud yace sai na sake cewa manzon Allah thumma ayyu, sai me manzon Allah? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce an tuzaniya halila tajarika, ka yi zina da matar makwabcinka. Duk laifin da za ka yi wa Allah a musulunci, idan ba shirka da Allah ba ne, idan ba ran wani musulmi ka kashe ba laifin da za ka yi wa Allah a ce laifinka ya kai kamar ka yi zina a musulunci. Duk laifin da za ka yi wa Allah, idan ba shirka da Allah ba ne, idan ba kisan kai ba, babu wani laifi da musulunci ya ambata wadda girmansa da muninsa ya kai kamar ka yi zina a musulunci. ‘Yan uwa zina babu kyau, ku guji zina. Zina babu kyau, ku guji zina. Mata ku ji tsoron Allah, ku guji zina. Zina fatattaka al'umma yake yi, fatattaka wanda in ba Allah ne ya kawo mata ɗauki ba, wallahi ba ta sake samun kanta a cikin walwala har abada. Haka annabi ya faɗa. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fil nisa. Abinda ya fara ɗaiɗaita banu Isra'ila ƙarshe sai da ta kai ma ga nassosi cikin alƙur'ani ta ko ta ina Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ce farkon fitin zinace suka fara. Annabi ya ce ka yi zina da matar makwabcinka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqaha, Allah sai ya saukar da ayoyi a cikin alqur'ani don gaskata manzonsa akan wannan fatawa da ya bayar alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan akar, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Allah ya ce ibadur rahman, bayin Allah mai rahama wadda suka yadda Allah shine ubangijinsu, Allah kadai za su bauta wa babu abokin tarayya. Allah ya ce la yad'una ma Allahi ilahan akar, ba sa shirka da Allah, ba sa bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban koma bayan Allah. Allah ya ce ba sa shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Kun ga ba sa kisan kai kenan. Allah ya ce wala yaznun, kuma ba su zina. Kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada fatawa a wannan hadisin, haka ayar alqur'ani ta zo. Abdullahi dan Mas'ud yace Allah sai ya gaskata manzonsa akan fatawa da ya bani. wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, Allah yace nagartattun bayin Allah, Allah yace ba su shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ba tare da haƙƙi ba. Allah sai yace wala yaznun, Allah yace kuma ba su zina. Wa man yaf'al zalika, Allah yace duk wanda ya aikata wancananka, ma'ana ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, ko dai yayi shirka da Allah, ko yayi kisan kai, ko ya aikata zina, Allah yace yalqa asama, zai gamu da masifu da za su addabe shi. Wa man yaf'al zalika, Allah yace duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalqa asama, Allah yace zai gamu da masifu da za su addabe shi. Jama'a za ku ji, wallahi babu wanda zai ɗauki zina yayinsa ba rayuwa ba, har mutuwa wallahi ba zai mutu mutuwan alkhairi ba. Wallahi har barin duniya ba zai bar duniya a sa'a ba. Mazinaci bai kyakkyawan ƙarshe. Mazinaci bai kyakkyawan ƙarshe.
yalka asaman Allah ce zai gamu da masifu za su addabe shi za su dabaibaye shi yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا Allah yace kuma idan an yi tashin alkiyama za a ninninka mishi azaba wa yakludu fihi muhana zai dawwama a cikin wannan azaban a cikin walakanci da kaskanci. Zina jama'a muninta ya wuce duk yadda mutane suke tsammani. Alhaji kaga uwa da matsayin da uwa take da shi akan ɗa bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu mai hakki akan mutum kamar uwarsa. Ka san matsayin dalilin da yasa uwa ta samu wannan matsayi? Abin da ya ba mu uwa wannan kujeran ba wai zallan nonon da ta shayar da ɗanta bane, arma za ta iya aihuwansa yau ta mutu wata ta shayar da shi. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba wankin kashinsa bane, wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta ɗauki ɗawainiyarsa har ya zama mai gida. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba goyonsa bane ba, goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta goye shi har ya zama mai gida. Matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine haƙuri da kai ta haife ka a gidan aure. Wannan kujeran duk duniya babu wanda ya sai zauna maka akan. Haƙuri da kai ta haife ka a gidan aure, wannan shine matsayi na kololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka. Don me kai za ka yi zina da 'yar wani? Idan dai wannan gatan ya sa a kasuwa kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa a ofishinka kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana, don me za ka yi zina da 'yar wani? Don me ita za ka tauye mata wannan dama? Matsayin uwa shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, ba zina ta yi ta haife ka ba. Inda zina ta yi ta haife ka da ta tozarta ka har abada. Malam wata in lokacin da ta haife kan babanka ma dukan ta yake yi, ta yi haƙuri ta haife ka a gidan aure. Ba abin da zaka biya uwa da shi. Don me kai zaka dinga bin 'ya'yan mutane kana zina da su? Abin da aka maka na gata a gidanku kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan, 'ya'yanta su samu wannan falala? Matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure. Malam lokacin da ta ɗauki cikin wata ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu, kai baka sani ba. Haka ta yi haƙuri ta daure ta haife ka. Yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan ke ɗan gidan wani ne. Inda zina ta yi ta haife ka da ta bata maka rekod. Duk wanda kaga yana harkar zinace so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan bacin zuciya, ya jefa su a cikin wannan damuwa. Shi yasa idan ka dubi alkur'ani yadda Allah ya yi mu'amala da mazinata ya sha bamban da yadda ya yi mu'amala da kowane mai laifi. Duk hukunci a Qur'ani idan Allah ya zo zai yi nasku, zai shafe wani hukunci a canza da wani hukunci, to za ka samu galibi wadda aka shafe wadda za a kawo ya fi shi sauki. Satin da ya wuce ai mun karanta ta kaba da shekara guda Allah ya ce kowace mace ta yi, sai aka shafe aka mai da shi wata 4 da kwana 10. To mazinaci shi da aka shafe na shi ƙara azaba aka yi. A farkon al'amari idan an kama mazinaci ko aka kama mazinaciya ko aka kama mazinaci da mazinaciya, hukuncin da Allah ya musu shine a kama su, a nemi ɗaki, a kule su. Allah ya ce kar ku buɗe su sai ran da suka kwanta dama. Allahu akbar. Allah ya san mazinaci. Idan aka kama mutum mazinaci, farkon hukunci a musulunci da Allah ya musu ya ce ku kama ta, ku kule ta. Idan babanta bai da lafiya bai halatta a buɗe ta je ta duba shi. In kaninta bai da lafiya bai halatta a buɗe ta je ta duba shi ba. Duk matsayin zumunci a duniya Allah ya ce ku kule ta, kar ku yadda ku sake ta
Allah ya ce sai ta mutu. Shi Allah ya san dalilin da yasa ya ce a kule su. Wallati ya atina al-fahishata min nisa'ikum, wallati ya atina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما وإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. الله يجزي wallati atina alfahishata min nisaikum, Allah yace waɗanda suke zakke ma alfasha daga cikin matanku, ma'ana waɗanda suke zuwa su aikata zina daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, Allah yace to ku nemi shaidu hudu ku kafa akan tabbatar da cewa sun yi zina. Dama shaidun zina shaidu ne guda hudu. Fa in shahidu, Allah ce idan shaidun nan suka tabbatar da cewa an kama waɗannan matan sun yi zina, fa amsikuhunna fil buyuti, Allah ce ku tsare su a cikin gida hatta yatawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su, aw yaj'alallahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hukunci ba wannan ba. Allah ya ce ku kama su ku kule su, kar ku bar shi yawo a cikin gari. wallazani ya'tiyaniha minkum, wallazani ay azani wa zaniya. Allah ce da mazinaci da mazinaciya wadda suke zakke wa zina a kama su, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su, ku ɗebi ruwan kwatani ku kwara musu, ku tsarta musu yawu, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Babu inda Allah ya zo magana akan mazinaci ka samu sauki akan maganarsa. Fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Jama'a, duk abin da aka ma mazinaci, duk abin da al'umma ta ma mazinaci, wallahi ba ta rama abin da ya mata ba. Duk abin da aka ma mazinaci, wallahi ba a rama abin da ya ma al'umma ba. Idan aka kama mazinaci ya yi zina, aka kama mazinaciya ta yi zina, malam, duk abin da aka musu, wallahi ba ku rama abin da suka muku ba. Da Allah ya zo shafe wannan hukuncin, sai ya shafe da na cikin suratul nur. الزانية والزاني وكل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. عبد الله بن عباس muna zaune a majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga ce mana khuzu anni kan ja'ala Allah lakum sabila. Da ma san Allah ce hatta yatawaffahun al-maut aw yaj'ala Allah lakum sabila. Annabi sai ce to ga hukunci ko kaza akan mazina kan ja'ala Allah lakum sabila. Allah ya bayar da wani sabon hukunci. Azaniyatu wazani, Allah ce mazinaciya da mazinaci, sai aka fara da mazinaciya domin mazinaciya ita ce ummul khaba'is ta mace akan abin da ya fajridu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Allah yace fajridu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, minhum mi'ata jalda. Allah yace ku bula ne kowanne daya daga cikin su bulala. Annabi ya ce wannan shi ne hukunci na waɗanda ba su yi aure ba, domin da ya ce ku zo a ni kan ja'ala Allah lahu sabila, sai ya ce al-bikru bil bikri jaldu mi'a wa tadribu sana wa tayyibu bil tayyibi jaldu mi'a wa rajul. Annabi ya ce wanda bai taɓa aure ba da wacce ba ta taɓa aure ba, idan sun yi zina a musu bulala 100 a kuma sa su a kurkuku na shekara ɗaya. Wacce ta taɓa aure da wanda ya taɓa aure
fi dinillahi Allah ya ce kar tausayin musu ya kama a cikin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wa yawmil akhir in kuntum tu'minuna billahi Allah wala ta'khudhukum bima ra'abatan fi dinillahi Allah ya ce kar ku yarda tausayin su ya kama ku a duk da an jefe su Allah ya ce sun share ولا تعبدوا بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر Allah ce kar ku yarda tausayin su ya kama lokacin da ake bulale su ko lokacin da ake jefe su Allah ce in dai addinin musulunci in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama wal yashhad azabuma ta'ibatun min al-mu'minin sannan a samu wasu yanki na mu'minai jama'a daga cikin mu'minai a yi gangani Allah ya ce a zo a da yadda za a buɗe musu ko kuma yadda za a jefe su in ba wannan bangaren ce ba wanda Allah ya taɓa shi wannan hukunci duk abin da za a kashe ko za a yanka annabi ya ce a wasa wukar mutum a yanka shi maza domin a hutar da shi mazaci Allah ya ce a jefe shi rami za a je a tona a zura shi a rami sai a daɗe shi rabinsa na bisne rabinsa na waje sai shugaba ya ayyana waɗanda za su jefe shi sauran jama'an gari sai su yi dandaso a zo ana kallonsa ana jifa idan wani ya jefa sai ya fasa mishi ido sai tausayinsa ya kama ka Allah ce kai ma taka za ta sami ka a ranar alkiyama mana ka koma ka yi tadabburin alkur'ani ka tuna yadda Allah yake ar-rahmanur rahim kyan wafa wata sai sardiyar mutuwanta Allah ya kai matan wuta ka duba tausayi na Allah wani mutum ne aka ce a jefe shi an fasa mishi ido ko an fasa mai fiska ko an fasa mai hanci da dutse sai tausayinsa ya kama ka Allah ya ce kai ma kayi mishi laifi tausayinsa zai kama ka ne don baka san me yake muku a cikin environment ɗin kuma jama'a muna fahimta? Kar tausayinsu ya kama ku idan an zo ana jefe mazinaci idan da za a jefa har can shi kenan sai ya kwanta kamar ya mutu idan aka zo za a cire shi sai aka ga ya motsa to ba cire shi za a yi a bashi ya karasa ba duwatsu za a sake ɗiba a ci gaba da jifa sai ya karasa ko hannunsa ya motsa duwatsu za a sake komawa a ɗiba a yi ta jifarsa har sai ya bar duniya jama'a wannan hukunci kawai da Allah ya yi ma wannan ku kun san ba ƙaramin fajiri ba ne ba ƙaramin fajiri ba ne malam ba fazina ba ƙazafi wani ya jefi wata da zina wani ya jefi wani da zina sai aka ɗauko labarin aka kawo muku sai kuka yada shi kuka tattauna wannan ƙazafin kuma kuka watsa shi Allah ya ce a cikinku kowa a mai bulala 80 kai ka san dalili wannan yarinya da kuke maganan zina a gefen nan taɗin ne ya muku daɗi uwar wasu ce wannan maganan ku zai iya hana 'ya'yanta sakewa a cikin gari zai hana 'ya'yanta sakewa a cikin gari Allah ya ce wala ta'kuskum bihi ma ra'afatun fi dinillahi kar tausayin su ya kama ku cikin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa laysa azaruhuma ta'ifatun min almu'minin ibn al-qayyim yace abubuwa uku Allah ya hada musu abu na farko yace a jefe su mafi munin kisa daga cikin kisa da za a yi wa mutum na biyu yace kar tausayin su ya kama ku na uku yace yadda suka ɓuye suka yi zinan a gayyaci jama'a kowa ya ga hukunci babu wadda da aka zo mishi haddi Allah ce a haɗa mishi wannan hukunci abu na farko kar a ji tausayinsa abu na biyu a tara jama'a su ga haddin abu na uku kar kuma tausayin kowa ya kama shi
zina jama'a hadarinta ya fi kowane irin hadarin laifi a cikin al'umma. Shi yasa da Allah ya zo a cikin alkur'ani sai ce wala taqrabu zina ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba cewa yayi ba kar ku yi zina. Hanyar da zaka yi kiliya da zina Allah ya ce kar ka bi. Shi da yayi ka shi yake baka wannan shawara, shi yake baka wannan umarni. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba. Inda za a samu barbashin zina Allah ce kar ku yi kusa da wannan wajen. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce zina alfasha ce. Allah ya ce hanya ce mai muni, ya munana a ce rayuwar mutum tafarki ne na zina, tafarkin yayi muni. Nasiha zuwa ga mazinata masu bin 'ya'yan jama'a ko matan mutane, ku ji tsoron Allah, ku tuna alakar ku da wanda ya halicce ku tuna wannan abun Allah ba su, ku tuna in ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku bi Allah ba Allah ba zai bi ku ba. Ku ji tsoron Allah, ku tuna tsayuwar ku a gaban Allah, ku tuna matsayin amanar Allah na al'ummar manzon Allah akan ku. Mazinaci abu na farko da yake shine wani environment ne, wani society ne, wata al'umma ce yake so ya durkusar da ita kasa. Babu walakanci mafi muni da zaka ma dan adam a duniya kamar ka yi zina da uwarsa. Malam da a shigo gidanku ana maka jaji, waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka, gwanda a shigo gidan ana maka jaji uwarka ta mutu. Ya fi ko bai fi ba? Ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa? Da a shigo gidanka ana maka jaje, waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka, gwanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu. Ba walakanci a duniya da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da uwarsa. Ba walakanci mafi muni da zaka ma ɗan adam kamar ka yi zina da yarsa. Babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da matarsa. Duk wadda ka yi zina da ita a duniya ɗayan ukun nan ka yi. Wani mutum ne zai rayu, wataƙila mai anguwa ne, wataƙila malami ne, wataƙila mai kudi ne, wataƙila mutumin kirki ne bawan Allah. A tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa. Ko kai zina da yarsa, ko kai zina da matarsa. Ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke, da matan aure suke. Malam Katina, ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka, ran da matar aure zanin da za ta cire ɗin wani ne ya saya mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi. Matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani zina da matar aure ke. A hadisin Muslim annabi ya ce wadda ya zina da matar aure, idan an je an tsaya a filin alkiyama, bayan an mai hisabi an tara ayyukansa na lada da na sharri, sai a kira mijin matar a ce mishi wane ya yi zina da matarka, ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka ka bar abin da ya maka. Annabi sai ya juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a mun fahimta? To wani zinan da matar aure yake. Ku tuna cin amanar al'umma da kuke yi, ku tuna irin bata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummar. Wannan yarinyar
wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan. Malam durran da ta tuna ta taba zina, yau tana da 'ya'ya da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta kesta ma kanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na bankwana da al'ummarsa, Allahu akbar, lokacin da ya tsaya a Arafa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajjin, yace ku biyo ni mu je mu yi aikin hajji, ku zo ku ga yaya zan yi aikin hajji. Yace wataƙila ba za mu sake haɗuwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin hajji, annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi. Malam, daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin hajji da shi, yace ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annabi yace inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum da dukiyarku, wa a'radakum da mutuncinku haramun alaikum. Kar ku yadda ku taba, haramun ne akan juna. Ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani. Annabi yace inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani jinin dan uwanku musulmi, dukiyar dan uwanku musulmi, mutuncin dan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi yace kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya, kamar a ce maka yarka ta yi zina. Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wad Dawa yace da labari ya zo maka an yi zina da yarka, yace gwanda labari ya zo maka an farda yarkan an kashe ta. Alaji da yau a zo maka da yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta, saboda an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar 'ya'ya da kuke ci. Waɗannan yara da kuke zina da su za su zo su haifi 'ya'ya, za su yi jikoki. Ku tuna walakancin da kuka ma 'ya'yansu da jikokinsu. Abu na biyu, cutar da al'ummar gaba ɗaya. Al-Imam al-Munziri ya fidda hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Annabi ya ce idza zahara zina, idza zahara zina fi qawm faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Annabi ya ce idan zina ta bayyana, idan zina ta yadu a cikin waɗansu mutane, idza zahara zina fi qaumin, idan zina ta yadu ta bayyana a cikin mutane, faqad ahallu bi anfusihim azaballahi. Annabi ya ce to wallahi sun sayo azabar Allah da kuɗin su. Idan zina ta yadu, wani na zina, a waje kaza ana zina, a waje kaza ana zina, annabi ya ce wallahi mutane sun lale kuɗinsu sun sayo fushin Allah, sun lale kuɗinsu sun sayo azabar Allah makansu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma zahara zina fi qaryatin, babu dama zina ta bayyana ta yaɗu a cikin wata alƙarya illa azinallahu bi halakiya, face Allah ya yi izinin halakar wannan alƙarya ne. Ma zahara zina fi qarya, yace babu yadda za a yi zina ta bayyana a wata alƙarya, zina ta yaɗu a cikin wata alƙarya illa azina Allah bi halakiha, face Allah ya ba da izini ƙasan alƙaryan ya mutu, amfani ya daina albarka. Illa azina Allah bi halakiha, albarkan aure ya fita daga cikin gidajen aure. Illa azina Allah bi halakiha, albarkan yara ya fita daga cikin su, albarkan kasuwa ya kare. Duk alƙaryan da zina bayyana a cikinta, annabi ya ce Allah kan ba da izini mahalakar wannan alƙarya. Kasuwa ta lalace ta gagara albarka, noma ya lalace ya gagara albarka, yara su tashi babu albarka, aure ya zama babu albarka. To wannan daga cikin abin da mazinata ke haifar ma al'umma. Abu na uku, mazinaci
bashi kake ci bashi kake ci. Al-Imam Shafi'i yace zina bashi ne, masu biya maka ƴaƴanka mata. Imam Shafi'i yace zina bashi ne, in kai ka ci bashi wa zai biya bashin? Yace ƴaƴanka mata da ka haifa su da su biya maka wannan bashin. Imam Shafi'i yace idan kai zina da dirhami 1000 to kai in an zo yi da naka a kyauta da a yi. Wallahi ma ka duba irin zinace-zinacen da ake yanzu. Idan ka kasa 'yan mata da suke zina kashi 10 kashi 7 wallahi kyauta ake zina da su. To shekarun baya da suka shuɗe baka isa ka yi zina da karuwa baka da kuɗi ba. To yanzu 'ya'yan galibin waɗannan sun zo suna biyan bashin ne. Allahu akbar. Firasa ta bayin Allah kenan. Imam Shafi yace idan ka ba da 10,000 kai zina, to kai idan an zo zina da yarka ko naira 10 ba za a bata ba, domin biyan bashi za ta yi. Ka tuna 'yan matan da kake bin kansu, ka tuna yaran da kake bin kansu, ka tuna matan da kake bin kansu. Abu na farko ka duba musifar da zaka jefa zurriyarsu a ciki. Abu na biyu ka duba musifar da zaka jefa al'umma a ciki. Abu na uku ka duba musifar da zaka jefa ƴaƴanka mata a ciki, domin su da su biya maka wannan bashi. Su da su biya maka wannan bashi. Wallahi tallahi sai ka biya wannan bashi. Imam Shafi'i yace kuma ƴarka mace ita za ta biya wannan bashi. Allah ya samu da shi. Abu Islam yake cewa mazinaci babu wadda ya rena Allah irin mazinaci. Cikin littafinsa al-aqidatu awwalan law kanu ya'lamun, yace matar nan baka so ubanta ya ganku, baka so mijinta ya ganku, baka so ɗanta ya ganku, amma wadda ya halicce ka ya halicce ta shi baka damu ya ganku ba. Yace wannan karantar da Allah ne, kaskantar da Allah ne. In dai mijinta kana buya ya ganka, ɗanta kana buya ya ganta, mahaifinta kana buya ya ganta, yace amma wanda ya halicce ta baka damu ya ganka ko kare ganka. Saboda haka mu yi kokari mu kiyaye mutuncinmu da addini. Hadari ne, jefa rayuwa ne a cikin halin kakani kai, jefa zurriya ce a cikin halin kakani kai, jefa rayuwa ce a cikin halin kakani kai, jefa zurriya ce a cikin halin kakani kai. Don Allah manema mata, don Allah masu bibiyan 'ya'yan jama'a, don Allah ku ji tsoron Allah ku daina, don Allah ku ji tsoron Allah ku tuba ma Allah, don Allah ku tausaya ma al'ummar ku, don Allah ku tausaya ma al'ummar ku, don Allah ku kawo ɗauki ma addinin ku. Wannan tafiyan wargaza al'umma take, saukar da fushin Allah da azabar Allah take. Nasiha ta biyu zuwa ga su mata. Abdullahi dan Mas'ud yace idan mace ta san zina, in an ba ta duniya da abin da ke cikin duniya ba za ta yi zina ba. Zinan kyamace abu na farko da yake haifar mata warware mubaya'ar ta ne da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Daga inda mace ta yi zina ta warware mubaya'ar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubaya'ar da ta yi wa Allah, za ta ji za ta bi. Ai mubaya'a wa manzon Allah mubaya'a wa Allah ne. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Allah yake waɗanda suke maka mubaya'a wa Allah suke yi wa. Idan mace ta yi zina, mata ku ji, idan mace ta yi zina
ta raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ta warware mubaya'arta da ke tsakaninta da annabi Muhammadu. Hadisi ne Imam Tabari ya fitar da isnadi ingantacce. Nana Aisha ta ce lokacin da aka zo ake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga dandason mata su ma sun zo mubaya'a wa manzon Allah. Annabi har zai karbi mubaya'ar su, Allah sai ya ce a'a kar a karba, ga waɗansu sharuɗa a gaya musu, idan sun yadda sun karba da waɗannan sharuɗa Allah ya karbi mubaya'ar su, in ba su karba da waɗannan sharuɗa ba Allah bai karbi mubaya'ar su ba. Wacce kuma ta karbi mubaya'a da waɗannan sharuɗa ta je ta warware wani sharadi daga cikin waɗannan sharuɗa, ta warware mubaya'ar da ta yi wa manzon Allah. Nana Aisha tace sai ga mala'ika Jibril da ayoyin ƙarshen suratul Mumtahana. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين الله أكبر وأرجلهن الله أكبر ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. الله يتي da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yace idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a, Allah yake ka karbi mubaya'ar su ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan sharadin ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Idan ta je gumboka ta warware mubaya'arta da manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah yace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka yubayi'naka, za su yi maka mubaya'a, to ka karbi mubaya'ar su akan sharadin Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, kuma ba za su yi sata ba. Taki abun Hindu sai ta ce manzon Allah, ni fa mijina Abu Sufyan yana da ƙauran abin hannunsa, bayi bani abin da zai wadace ni da ƴaƴana na girki, shin zan iya tsakura a bayan idonsa in ƙara? Annabi ya ce khuzi ma yakfiki wa baniki, saboda ta ji daga cikin sharaɗin mubayar akwai sata. Inda aljihunsa ta sa hannu ta cire kuɗinsa, ta warware mubayarta da manzon Allah. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, ba za su yi sata ba, sai Allah ya ce wala yaznina, kuma ba za su yi zina ba. Zina warware wannan mubayar ce. Zina warware wannan mubayar ce. Wacce ta yi zina ta warware mubayar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubayar da ta yi wa Allah akan za ta ji za ta bi. Mata ku ji abu na biyu, duk wacce ta yi zina ta ɗauki takardar tarihinta ta mutsuka ta yadda shi. Idan mace ta yi zina ta mutsuke tarihin rayuwarta ta jefar da shi. Idan mace ta yi zina ta yaga takardar tarihin rayuwarta. Nana Maryama alaihi salam, mamar annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana ta taba fita daga cikin masallacin da annabi Zakariya yake kula da ita. Aran makaranta mana wasu kurfil kitabi Maryama. Wa bakuru fil kitabi Maryama idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا
yace wadkur fil kitabi maryam Allah yace ka ambata wa al'ummarka kissar na maryama a cikin alqur'ani idin tabarat min ahliha ai itazalat min ahliha lokacin da ta fita daga cikin jama'arta makanan sharqiya ta kama hanya ta yi can gabar ta fita daga cikin masallaci fattakazat min dunihim hijaba sai ta shiga shamaki tsakaninta da mutane ma'ana har ta shiga wani wajen da ba a iya ganinta tana shiga wannan wajen Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana sai muka